daɗa mani himma. Shehana Ibrahim Yas Kaulahi Kogin Alfarma. Salamu alaikum mai saurari, shugaban kungiyar Rabi'awa ta babban rami ke dauke da wannan kasida ta Maulana Shehu Ibrahim Inyas daga bakin almajirinku mudassir habibu babban rami. Domin neman ƙarin bayani ku tuntube ni ta wannan lambar waya kamar haka 09052763349 ko kuma 09073931952. A ci gaba da saurari lafiya. Kai salatin da ba adadi kun annabi Kogin Alfarma. sada alayansa gaba ɗaya bi da bi. Kogin Alfarma. Asabu ka sanya su duka sun bi. Kogin Alfarma. Har auliya ba zan manta su ba ko da yaushe da da musu girma. Shehana Ahmad Tijjani gai da kai. Kogin Alfarma. Shehana Abdulkadir ne kas da kai. Kogin Alfarma. Kaulayi baba Barhamani na gai da kai. Kogin Alfarma. Ni na kaunar ka arena shi baba gungul suma. Shehana Ibrahim Yas Kaulahi Kogin Alfarma. Dole ne na saka ka a baiti shugaba. Kogin Alfarma. Kai ne abun farin mu uwa kuma har uba. Kogin Alfarma. Sidi Rabi'u ne kudi in ba ku san shi ba. Kogin Alfarma. Shi yake dora mu layi shi da shi Buharin girma. Na yi sallama a gare ka gwani na kaulayi. Kogin Alfarma. Cewa na zo ne ina neman ka da rarrayi. Kogin Alfarma. Amsa na ji ka masoyi kore zai ta yi. Kogin Alfarma. Banda gurin da ya fi min jin sautin shugaban umma. Shehana Ibrahim Yas Kaulahi Kogin Alfarma. Kawo wanin ka ni dai na ai gausi ne. Kogin Alfarma. Shi ya tsaya man duk lamari na sani. Kogin Alfarma. Mai uwa bakin murhu ai dole ne. Kogin Alfarma. Za ya ɗibi abin da ya so tun daga babansa da umma. Ka gajiyar da rijalu a wannan zamani. Kogin Alfarma. Kowa ya rafe ka tura tsira maza tuni. Kogin Alfarma. Ni na ta yabon kashe ka santa ni. Kogin Alfarma. Kara danne nafsu da kalbu ka ban zuma in zamsha nima. Shehana Ibrahim Yas Kaulahi Kogin Alfarma. Kullama o gaba ɗaya yau sun sallama. Kogin Alfarma. Yau ko ina zancen ka ake yi barhama. Kogin Alfarma. Zauna da kyau karami ta kafa mun bi kama. Kogin Alfarma. In ka tashi zafi mu bi ka ko ina mu jire ta kalma. Garkuwar zurma arife har mai tutama. Kogin Alfarma. Kai karamun sana da yawa kuje al'umma. Kogin Alfarma. Littafai 77 don hikima. Kogin Alfarma. Mu girmama wa waliyin Allah shi ana in yasbar ama. Shehana Ibrahim Yas Kaulahi Kogin Alfarma. Baban Nazir angon baliki na gaida kai. Kogin Alfarma. Wanga zamani ni banga kamar ya kai. Kogin Alfarma. Durkusawa ne a gaban ka da kas da kai. Kogin Alfarma. Ni kamar ka ban gano shi ba kausi kogin alfarma. Kai ne a nan kuma ga ka a can mai kyan sufa. Kogin Alfarma. Gaken ɗabi'a gaken halayen shi fa. Kogin Alfarma. Tun yana shekarunsa 7 yayi addaba. Kogin Alfarma. Shi fa shehu iyaka ne kwanta da shi sai yayi nadama. Shehana Ibrahim Yas Kaulahi Kogin Alfarma. Nan nake so in ja birki in tsaya. Kogin Alfarma. Wagga waƙar koda an maka tambaya. Kogin Alfarma. Wanda ya yi ta ni ne
da aminci. Kogin alfarma, Muhammadu mai girma da kusanci, kogin alfarma, wanda ki ne ai shi ne kafurci. kogin alfarma, Ali da dukan su sahabbai auliya duka nasa suma. Shehana Ibrahim Yas Kaulahi, kogin alfarma, Yana Ibrahim Inyas Kaulahi kogin alfarma. Shehana Ibrahim Yas Kaulahi, kogin alfarma, Yana